wanda akwai misali na biyu da zan bayar. Akwai wani bawan Allah da ake ce masa Muhammad ko bin Muhammad ne, wani dan Naija, wani mara kunya wanda ya shahara da rashin kunya, sai sa na ambata na lakin kalmar rashin kunya gare shi, domin ɗabi'ar shi wannan shi ma ba ɗabi'a ba ce mai kyau, yadda shi ma yake da yaushe a shirye cikin cin mutuncin malamai da manyan mutane. Ni wannan mutumin ma ina zargin anya ba tallan wata muguwar da ya ɗauko ba, irin salon da ya ɗauka na fito da shugabanni, wanda wannan ya saba manhaji na salaf, kuma kullum yana alakanta kanshi da ahlus sunna. Ka ji tsoron Allah kai ma, wannan abin da kake ba fahimta bace ta salaf, kwata ya saba manhaji na salaf. Ka dinga kama sunan shugabanni kana cin mutuncin su, kana zagin mutane, ba wanda ka ragawa kai ma. Ya kama ya kafa fantami ya ci mutuncinsa, ya kafa Imam Abdul Wahab ya ci mutuncinsa. Muna ƙara maimaitawa, idan malami ya kuskure, kowaye duk girmansa bai cikin addini a ce saboda wane ne ba za a yi masa raddi ba. A'a a yi mishi raddi, amma ya kamata kuma a mutunta wanda ake wa raddi. Ku abinda tarbiyyar da ba ku da ita kenan, wannan ita ce tarbiyyar da kuka rasa kenan. Kuma ya kamata ku gane a koda yaushe kowace magana sai an duba yanayi. Akwai lokacin da magana take zama wajibi, akwai lokacin da take zama makruhi ne ka yi ta, ka iya yi. Akwai lokacin da take zama wajibi, akwai lokacin da haramun ne ma ka yi ta, akwai lokacin da mubahi ne, halak ne ka yi. To duk ire-iren wa'annan abubuwan a matsayinka na ɗalibi sai ka dinga lura da su. Lokacin da yake mubah ka iya bari, lokacin da yake makruhi sai ka bar shi, lokacin da yake haramun ajdar sai ka bar shi, ko da khilaful aula ne ka bar shi. Lokacin da ta lazimce ka ya zama maka wajibi ka yi. To da haka Muhammad ko bin Muhammad kake, ka ji tsoron Allah. Uslubin da kake amfani da shi wajen da'awa kwata-kwata ya saba wa sunna, kuma kullum kana alakanta kanka da sunna. Da haka shi ma wannan Muhammad bin Muhammad ko Muhammad din na Naijan nan, shi ma kai ma yana buƙatar ka koma gaban malaman ka ci gaba da karatu. Duk da kai ba mu taɓa jin ka alakanta kan, ba mu taɓa jin ka ce ga malamin ka ba, ko ma bai da malamai wa ya sani. Ya kamata ku gane duk wanda bai da malami kar ku je wurin shi ku ɗau karatu, domin a ina ya koyo abin da zai baku. Mu kalli asalin rayuwa ta ilimin tun daga magabatan farko. Sahabbai su ne magabatan farko, suna da malami. Waye malamin su? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi waye malamin sa? Mala'ika Jibrilu, kuma da wurin Allah madaukakin sarki. To kai kuma yanzu ka zo baka da malami. Shi wannan Muhammad bin Muhammad ya kamata mu san su waye malaman shi ma, domin wannan aqidar tashi da ya koyo la'alla bai da malamai, bai da magabata, dama mun san bai da magabata a kanta. To la'alla bai da wasu malamai da ya dogara da su, ba wasu malamai da suka mai karatu. Dan da yana da malamai da za su iya mai fada, da tuni an kira shi an mai fada akan wannan. In kuma kana da malamai, to lalle malaman ka ya kamata su ma fada. Saboda haka wannan mutane ya kamata su tsoron Allah. A gurguje, abu na biyu da zamu kalla shine ko